To masu mu lale maraba da sake kasancewa da ku a gidan rediyon wato Alfijir, inda muke kawo muku shirin zauren fatawa. Shirin zauren fatawa shiri ne da ke amsa tambayoyinku na addinin musulunci. Kamar kowane mako, a wannan mako ma mun sami bakuncin Imam Yusuf Shu'aibu Az-Zuhudi. Tare da shi ne za mu kasance. Tambaya ta farko da muka samu a wannan mako ta fito daga wata baiwa Allah daga wata jiha makotanmu, inda take cewa assalamu alaikum zauren fatawar Alfijir, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah ina so a bani shawara, wallahi ina cikin damuwa. Kanwata ce take zaune a gidana sakamakon karatun da take a garin da nake aure. Ni ma'aikaciyar gwamnati ce, ina tafiya aiki na barta a gidana a wasu lokutan. Ashe mijina yana dawowa wajenta su aikata abin da ba daidai ba. Kwatsam sai rashin lafiya ya kama ta. Da na kai ta asibiti sai aka ce tana ɗauke da juna biyu. Da na tambaye ta sai ta ce ai mijina ne ya yi mata wannan cikin. Sanadiyar haka sai na tsananta bincike har na gano cewa ashe mijina rikakken mazinaci ne, har ma yana da 'ya'yan gaba da Fatiha. Dan Allah ya Imam, ina so a bani shawara, wani mataki zan ɗauka? Shin na kashe aure na, ko kuma idan na kashe aure na ya matsayin cikin da ya yi wa ƙanwata? Na gode, ku tashi lafiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wannan tambaya tana dauke da watakan bangarori da dama a cikinta. Abu na farko zan fara jan hankalin iyaye ku sani Allah ta'ala cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, wannan ya kasance alfasha ne kuma tafarkin zina ya munana. Wani dalili ne ke sanyawa a bar yarinya ta je gidan yayarta alhali wannan kuma mijin ba dan uwanta bane, wanda za a ce aure ya haramta a tsakaninsu? Ta yaya? Wannan shine irin fitintun da muke fama da su. Zaka ga mata ta haihu sai a je a ɗauki kanwata a kai a gidan mijin, wanda kuma wannan kanwar ita ma baliga ce, kuma a lokacin wannan mutumin matarsa ɗaya, ta yadda bai da ikon ya kwanta da matarsa saboda ta haihu. Mata suna da saurin sabo. A je ta zanna a gidan yau da gobacin tana kare jikinta har ta rika gane cewa kamar makomi ɗaya ne. Ta rika sakin jikinta, tana fitowa babu hijabi, tana fitowa babu kariya, babu katanga, har ma a rika yin wani dan guntun wasa tsakanin ita yarinyar da kuma mijin yayar tata, wanda wannan kuma duk kusantar zina ne. Kuma iyaye kuke da hannu a cikin barin irin waɗannan abubuwa. Me zai hana idan mutum matarsa ta haihu ya je ya ɗauko 'yar uwarsa a zo a kawo ta, ita wadda take uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ita mijin, ko kuma a je a samu wata tsohuwa a kawo ta, amma sai ku ɗauki yarinya baliga ku kai mashi, kuma wannan shi mutunan nan ba mala'ika ba ne, saboda mala'iku su kaɗai ne ba su da sha'awa. Wannan kuskure ne babba. Iyaye kuna buɗe ƙofofin da za a yi ɓanna. Irin waɗannan matsalolin an sha samun su. Allah ta'ala shi kare mu. Saboda haka nan iyaye ya zama da cewa kuna ɗaukar lura da kuma izina akan wannan. Hatta idan mijin zai nuna cewa bai san kanwan matarsa ta zanna a gidan, sai a fara jifarsa da cewa bai san danginta, bai san yan uwanta, alhali shi kuma yana jin kunya ya bayyana maku abin da watakan ke cikin zuciyarsa. To don ku sani ku iyaye ga abin da ke faruwa dangane da abin da ya shafi 'ya'yanku. Sannan matsala ta biyu shine ya za a yi da wannan cikin da ta samu. Wannan ciki da ta samu ɗa ne na ita wannan yarinya. Shi wannan mijin ba ɗansa ba ne ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadithi, yake cewa alwaladu lil firashi walil ahiru alhajar. Ma'ana shi yaro na shimfiɗa ne. Alfirash anan in ka kalmu ilmu dilala, alfirash ana nihi mata, ma'ana shi ɗa na wanda ya mallaki macen ne. Shi kuma al'ahir mazinaci kuma alhajiru, sai a kare shi daga wannan dan ba zai same shi ba. Saboda haka nan wannan dan na ita wannan yarinyar ne, ba dan shi bane ba, saboda ai bai mallaki yarinyar ta hanyar aure ba, ya mallake ta ne ta hanyar zina, ta hanyar fin karfi. Saboda haka nan babu dalilin da zai sanya a jingina mai yaro a shari'ar musulunci. Sannan bangaren abin da ya shafi sauran 'ya'yansa waje da kika gano yana da wasu 'ya'ya wanda kika ce na gaba da Fatiha, wayannan 'ya'ya
babu abin da ya dame ki da su, shari'a za ta yi aiki a kansu. Hukuncin waɗannan 'ya'ya na waje shine hukuncin wannan ɗan da aka samu tare da ƙanwaki, wannan shine hukuncin su a shari'a ta abin ta musulunci. Sai kuma ta ce a bata shawara ta kashe aurenta ko kuma ya za ta yi? Ba za a ce ki kashe aurenki ba. Abin da ke akwai abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, idan ya zama na cewa shi wannan mijin naki shi dama mazinaci ne, cikakken mazinaci, to wannan baya halatta ki zanna da shi, saboda Allah subhanahu wata'ala ke cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala almu'minin. Mazinaci namiji bai auren kowa sai mazinaciya mace yar uwarsa, haka nan mazinaciya mace ba ta auren kowa sai mazinaci namiji dan uwanta ko kuma mushriki ko mushrika. Allah ce wa hurrima dhalika 'ala almu'minin, an haramta mu mu'minai su zauna da mazinata. sannan Allah ta'ala yake cewa al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. ma'ana al-khabithatu lil-khabithin, matan banza na mazan banza ne, wal-khabithina lil-khabithat, haka nan mazan banza na matan banza ne. wat-tayyibatu lit-tayyibin, matan kwarai na mazan kwarai ne, wat-tayyibuna lit-tayyibat, mazan kwarai na matan kwarai ne. Allah ta'ala ya bayyana wannan jinsi guda biyu, kowane bangare da abin da zai dauka. So idan mijinki ya zama na cewa zina yake yi kuma ka sa riƙa zina yake, to haramun ne ki zanna da shi, saboda fasiki ne, fasikin kuma irin na gabbai, haramun ne kuma a zanna da shi. Mai akhdar yake cewa la yahilu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu, wala yahilu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu illa li darura. Baya halatta a zanna da munafiki, baya halatta abokantaka da munafiki sai akwai larura. To tunda akwai da zaki iya kubutar da kanki, babu dalilin da zai sanya ki zanna da fasiki. Amma in mijinki ya ce ya tuba, ya bari, ya bayyana tubarsa taubatan nasuha, ba zai kara ba, ya nuna nadamarsa, to wannan ya halatta ki ci gaba da zama da shi. Sai abu na biyu, idan ya zama na cewa mijinki ba fasiki bane, wannan shine abin da ya fara aikatawa a wannan kara, to wannan ba za ki kashe aurenki ba. To amma dai a shawarce, abin da nake baki shawara a nan shine kada ki saurin cewa ki nemi fansa ki kubuta ki kashe aurenki, a mika abin hannun magabata, su ne wanda za su yi bincike su tabbatar maki da abin da kike tunani ko kuma su kore maki shi. Saboda haka nan wannan shine abin da nake bada shawara. Hanya ta gaba da nake so in faɗa shine hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin ingantaccen littafinsa, hadithin Abu Malik al-Ash'ari yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yakunanna min ummati yastahilluna al-hira wal harir wal ma'azif. Zai kasance a cikin al'ummata wanda za su dinga halatta yin zina da kuma sanya tufafin alharini da kuma kayan kaɗe-kaɗe. To wannan halatta zina, ai ba za ka zo ka ce ma wani izina da waccan ba, ko wance izina da wani, ba haka za ka ce ba. Halatta zina shine a dinga ba da ƙofofin da za a dinga yin zinar. Dan me za a sanya wata mace ta keɓe da wani namiji? Dan me za a buɗe mashi hanyar da zai rika samun keɓantuwa da 'yan uwan matarsa, wanda alhali kuma akwai aure tsakanin su, matukar babu wannan yayin tasa a hannunsa. Saboda haka nan, in dai har akwai sha'awa a tsakanin su, to wannan haramun ne a buɗe wannan ƙofa. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.